Baba TV. Yawa da Allah tambaya nake. Akan me? Yawa wani ina prison. Lafiya? A lafiya kalau wallahi. Okay. A prison dama na zo ne ni tana ma magana da kai a ba. Wani magana kenan? Akan alƙawarin da ka ɗauka wa masoyanka. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. A'a mai gida gaskiya dai ka tuna. Idan ba sai na bazar da kai ba. A prison kana nufin ka ce ba kai wa masoyanka alƙawari ba. Wallahi Allah. A ki akan wannan haka na rantsewa ka ji tsoron Allah. Ai ba musu za ku tsaya kuna yi da shi ba. Yawa alƙawarin da ka ɗauka na ranar 5 ga watan uku da ya wuce. Me kake nufi? Kai alƙawarin zaka sake wa masoyanka wannan shahararren fim ɗin naka mai suna Asin da asin. ka shine alƙawarin da nake nufi Da gafarce mu. Yawa. Da bata lokaci da muka yi. Okay Prince zuwa yaushe masoyanka za su saurari ranar da aka sake musu wannan shahararren fim ɗin naka. Daga yanzu zuwa bayan sallah Okay amma a wani YouTube channel kenan. a tasha na mai suna Adam Zango official na YouTube. Ka huta lafiya. Na gode.